danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Tunanin me kake yi haka tun da suna zama da yana a cikin na kallon ka baka ma san mutum na kanka ba. Wani irin yobe mun neman maka mata yar gidan mutunci wanda sun daraja mutane sannan iska kamo wani zance wata salma yar yobe a'a ba yar yobe da yar yobe. Wani ina son da Allah kuwa. Amma me yasa Hajiya ba ta son Salma? Shin ta yi mata wani laifin ne ko kuma menene? An san da na kasa bawa kaina ita kenan. Dan kana neman albarka kuma kana so ka gama lafiya ka bi maganar da mahaifiyar ta gaya maka. Haba Isa, Isa ya kamata a ce. Isan. Ka gani fa in dai akan Salma ne ko? Da bai rabuwa da mai saboda mace za ta rika gaya mana. Dakata. Kin san me soyayya? Kin san ya soyayya take? Shin kin san irin radadin da masoya suke ji lokacin da wani yake da shi mara daɗi a kan? Wallahi ba zan koma in zama karaman mace a wurin mutanen ƙarya ne sai dai cikin biyayi. Ko ne ke wallahi ina son in ji magana kuma na riga na san magana da kika faɗa. Ke faɗa ne amma ba na so in ji ce na riga san. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nabil me ya faru? Ya kamata a ce an yi abin da za a yi tun da zauna da masu bai ƙara so ba. So, ai ka ce da yi ma waya ya ce around 8 zai so kuma ga shi har 8 something ba shi ne zo. Haka ya ce, amma yanzu in ka duba za ka ga 'yan mintuna sun hau kai. To, we are already waiting for him. Just I'm not waiting, but we don't have time. Yana nan da wata sanin za ka iya ganin shi yanzu. Sai kin saba da ruwan sai. Wannan ba, ma ban san me yake kara miki ba. Yana ƙara lafiya sosai. Kin ga ya ce an kusa haɗa wannan contract no? Kama da ba amma sun gama sun kawo ɗan sai su ok tun da zuwa muke zaune a nan muke jiran ka me yake tafa da kai sani Na san kun dade tabbas saboda na saba akan lokacin da na faɗa cewa zan zo gurin.
Abin da ke tafe da ni ba komai ba ne, sai dai ina da matsala. Kamar can yi fa? Matsala ta ba komai ba ce illa kuɗi. Kuɗi nake da bukata. Kamar nawa kenan? Kuɗin da nake bukata ba su da yawa. Ba za su wuce naira biliyan 10 ba. What? Kamar yadda ka ji miliyan 10. Miliyan 10 Salim? Sosai. Me za ka yi da miliyan 10? Wannan kuɗaɗe ne masu yawa ke magana a kai. Kuna za abin da yake faɗa ba. Sun yi yawa. Kwarai kuwa. Haba Salim, ka sake tambayar ka kasi. Miliyan 10 sun yi yawa. Sun yi yawa, ka faɗa abin da zo ne kawai. Because we don't have enough time. Ka faɗa abin da kawai ne gaskiya. Banda miliyan 10 gaskiya. Kana so na fahimta daidai, kana so ka ce ba za ka bari ko? Yes. Miliyan 10? Ya yi maki, na gode. Khalid, ban taɓa tunanin haka. Ka duba irin ƙoƙarinsa a gurin kamar. Kowane irin garkuwa ne a hannun Salim, bai kamata mu masa haka. Ka yi tunani, ka kira shi ka bashi wannan kuɗi zai fi ni a gani na ba ko ya ke gani zai. Gaskiya ne, na yi matuƙar mamaki da ka faɗi wannan magana. Har ka manta abin da Salim ya yi? Har ka manta halaccin da ya yi? Ko ka manta kai ma abin da ya yi maka ne? Kwata-kwata hakan bai kamata. Salim ya fi ƙarfin miliyan 10 a gurin. Ko da miliyan 1000 ya ci, muna da abin da za mu bashi. Haba. Alright, tunaninku kenan. Za ku iya cewa haka. Amma ku duba baya ku gani. Wata 3 da suka wuce. Salim ya sa mun tafka babba asara. Mun rasa abubuwa da yawa. Nawa muka rasa? Nawa muka rasa? Tuba asara kai kanka naira miliyan 100 ta iya bata a hannunka ba tare da wani bata ma so a gabana ya ɗauki naira miliyan 150 ya bada kyauta fa amma miliyan 10 ka gaza bawa Salim to idan kai ba za ka bada ni zan iya bayarwa. a'a ni zan yi da ba zan yi da shi da wannan asara ba. Bai da yamma tun ba da biyar ki ba da hakan yayi ko tsoke. Okay shikenan. Si. Just wannan ya wuce ya rage ruwan ku. So we can do whatever you want to do. Za ku iya bayarwa amma ni kai rayuwa ba zan yi asara. Don kun gama. Okay to shikenan idan ka fita sai ka kira shi a waya ya zo ya karɓo ki. Good ya ya. Na tare da Hello, salamu alaikum. Ok, na zo ina bakin kofa. Ka dai fito ko ina bakin kofa, gaskiya ba zan shigo. Ok, ina bakin kofa, sun ka fito.
Assalamu alaikum. Shigo mana. Alaikum salam. Yanzu maganar da nake na ce Allah isa ba kai fushi ba. A'a, ta yaya zan yi fushi akan mutumin da bai san halacci ba? Ai ba zai bata min rai. Kuma mun yi tunanin haka kuma mun yi kokarin fahimtar da shi amma ya kasa ganewa. Amma me dalilin da yasa kuka kira ni zuwa na? Na sa Umar da maka transfer ɗin kuɗin nan. Karka damu sama da haka ma in kana so za mu iya ma. Saboda mutum ne kai. Salim, Na'am. gaskiya duba muka yi muga abinda Khalid ya ma gaskiya ba mu ji daɗi ba, kuma ba za mu iya ganin kana cikin matsala muna da halin da za mu taimaka ma don ka nemi naira miliyan 10 a ce ba za mu iya taimaka ma da shi ba. Shi ne muka yanke shawara muka haɗa ni da muka haɗa ma miliyan 10 muka ce a baka ka yi haƙuri saboda ka san mutumin naka sai dai haƙuri. Haka ne, na gode sosai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma gaskiya na yi mamaki ta yanda a ce wai ni dan na buƙaci kuɗin da kuma na riga na san akwai su. Gaskiya ne. Sai kuma ya fito ya nuna min ma a'a akwai kuɗin, na sani ya sani, kawai ba zai bambane ba. Ka daina mamaki tun daga hakan ta faru. Sai dai a tare gaba kawai. Akwai ranar da shi ma zai buƙaci kamai. Gaskiya ne. Ka gani? Gaskiya ne. In ya so ranar sai ka fahimtar da shi. Shikenan, sai an zo. Shikenan sai an ji ba sai mun yi waya. Sai dai mun haɗa a wannan. Thank you. All right. Just no problem. Guys, smile. Thank you. Wai ya wancan assignment ɗin na kun gidan da kun gama ko? A ina ba sai Kira Khalid da Allah mu jinda zamu. Ya rata kamar percentage din bana ya aiki ko gida ta tafi an yi rabi kuma a ce har yanzu ba a bada wani abu. ka san shi halinsa matsala ne. Zai mana ne